Dutse da kyawa ne Usman Inuwa ku zo mu bi shi. Zaben mu ne talakawa za ya taimake mu. Kai dole tambaye ka mana. Na ka to sai ka za ka bar garin nan. Ayo ba dole bar garin ba. Ai dole bar garin nan. Ba na hanya. Don Allah ka tsaya. Ayo wani abu ya faru mana. Da bunda ke a garin nan duk wahalan da ke haka hebba bunda ke maka. Kai ma dan fulani ka faɗa ka ce wahala. To na za ka je haka. Jiha ta zan koma. Na kenan kuma. Jigawa. Dan fulani bari in baka labari sai ka je ga ya gwaggo. Wani dan takara sahihi na karfe ingantacce wato shak. Ni ka san wani abu guda ɗaya. Ni fa yanzu gani nake kowa a siyasar nan ɗaya ne kawai. Kowa ya hau zai je ban shi. Usman Inuwa Dutse ya fito takarar House of Rep. Kaga wannan mutumin kaga birni karkara ƙauye ba abin da ya bari. Kaga wannan bawan Allah kana ji na kaga Allah ka ɗaya ina sashin tukunna. Kashe wannan ne? Usman Inuwa Dutse dan wannan ne wannan yi. Dan uwanmu ne. Dan maka zo na bugu dadda ni fada da ka zo da maganan nan banda ka zo da jinin mu fulani ko raddo Allah ni da duka nake ta kazo ɗaya ne kawai. Da bambanci shi wannan da bambanci. Sai na gwada duka bandarawa yan uwan mu duka da kai kauye da burni da kauye kana ji ko kan dai maka na heta domin Allah ka kafa ban shi ko da shi aka kafa jigawa. Ayo su suka raya jigar kai kai tuna shi ne ya fito ko ba he lalle a kogi ba. To dai sunan nahi ne ka ba shine kashe ambassador ko ambassador. To yanzu ka sabon da nake so da kai na gwaggwashe ta aike ni na kai mishi man canu to amma na kai a kan gwaggo kuma gaskiya ne na zo je ga ambassador ina dan haka kawai ka bari kawai gwaggo sai dawo sai mu tafi tare to har na fuskashi kashi za ya fa wannan banin matsala ta hai ka gani ya shi na ganci ko na kashi wannan babban namu wanda hinne kafa jigawa tun lokacin dashan ni to babansa irin abin alkhairin da ya ina gashi ka fahimce ni daidai ka gane ko ka ga shi yawa fulani tuka wajen ban ruwa ka ya kawo musu takin nan na zamani kai yanda Usman Inuwa wannan bawan Allah yake kula da ƙauyuka da za a kawai shine guda ɗaya ni yanzu ko a can kokon ma na fasa idan sa ka karkata yanke saka kuma a raddun Allah ko kana ji ko dai annan na ko to ko sanya sai na siyar na da shi takara. Dutse da kyawa ne Usman Inuwa ku zo mu bi shi. Zaben mu ne